cutar sanyi kadai za ta yi sa magidanci da shi da matarsa su ce sihiri aka musu ko kuma jifa aka musu ko aljani ne a jikinsu. Dana cutar sanyi na al'udwe Dr. Mustapha Mutawalla ya ce tana da alamomi guda 8 a jikin ɗa namiji. Ta sa maka yawan ciwon kai, ta sa maka ciwon baya, ya sa maka ciwon mara, ya sa maka zafin fitsari, ya sa maka kankancewan gaba, ya sa maka fitar ruwa a gaba, ya sa kana zuwa wajen iyalinka minti 1 minti 2 ka biya bukata, ya sa ka nisance ma iyalinka na wata 2 wata 3 baka tunanin ma inda take, ya sa ma kaikayin ido, ya sa ma kaikayin kunne, ya sa ma zafin jiki, ya sa ma haki, ya sa ma gajiya, duk kai kadai. Yoga ka ga na warki, amma gaskiya wanga karon gaskiya na samu sauki don gaskiya na hadda sanyi ka kura wallahi wanda na ta gaba na kwararren ruwa kan